Kamar yadda kuke gani ga ma unguwar ɗan dishe mun zo gidan wata baiwa Allah da aka haɗa mu da ita wadda take buƙatar taimakon ku al'umma. Kamar yadda kuke gani wannan shine ɗakin ta gashi nan wannan bangon gabaki ɗaya ma ruwa ne a jiƙe yake in ka taɓa shi. Sannan nan kamar yadda kuke gani ga wata tsaga can ta fito kuna ganin ta ana gano maƙota suna ganin cikin ɗakin. Ga waje nan Hajiya nan kuke bacci? A nan muke bacci su shida ne. Su shida suna zuwa makaranta? Suna zuwa wani bawan Allah ya kai su suna zuwa. To zancen abinci fa? Abinci ne dai babu abinci gaskiya. Ke menene babban abin da yake damun ki a cikin irin wannan rayuwar da kuke ciki? Mahaifinmu ne da ya rasu. Muke so mutane su muku su duba ku. Kayan abinci. Kun ji abin da yarta ta ce babban abin da yake damunta rashin mahaifinsu. Kun dai ga a mahallin da suke kwana. Kun gani ga bango ruwa ya jiƙa ga wata tsaga ga abubuwa dai rayuwar ba daɗi. So wannan ƴar uwar ku ce musulma a nan unguwar ɗan dishe take. Da haka muka fito mutum da Allah ya sa muna da damar da za mu iya nema mata taimako a wajen ku al'umma ku taimake ta. Idan kun taimake ta Allah zai taimake ku. Ita za ku yi ba mu za ku yi. Mu kawai wakilai ne nata a gurin ku al'umma. Duk abin da kuka kawo ko kuɗi ko kayan abinci ko menene in sha Allahu amana a hannunmu za mu ɗauko mu kawo muku kuma za mu yi muku bidiyo. Duk abin da Allah ya sa aka kawo za mu ɗauka mu nuna mutane don mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku iko. Duk wanda zai iya mai 500 mai 1000 mai kwanon shinkafa mai kwanon gero duk abin da ka sani mai sitira tufafi ko mai wata tabarma ko shimfiɗa abin da za su kwanta su yi bacci cikin kwanciyar hankali ya taimaka ya ba su. Ka duba kai yadda kake rayuwa duk da wannan yanda ake ciki duk wanda ka ce wa sannan amsa je kowa ya zama malamin lissafi. Duk wanda ka ba kuɗi sai ya lissafa amma wani ya fi wani. Su wannan bayan Allah suna cikin wanda ya dace a taimaka a gwamnati.